tambayan ka? Wallahi, ina azumi, zafi ya dame ni. Wallahi, gashi ina jin yunwa. Ina ganin juwa. Gashi ina ganin hazo-hazo. Malam hadin dubi nake gani. Da Allah ya kamata in yi ne. Da Allah taimaka min, ina neman wata ƴan fatawa mai sauki-sauki. Fatawa wacce za ta hana ka yin azumi za ka yi azumi kake so? A baka za ka yi? Za ka yi kowace iri ce? Za ka yi kowace iri ce? Zo mu je. Hey,